Domin samun sababbin waƙoƙi, ku yi subscribing na wannan channel namu na Linta TV. Allah ya ji kan kadini ya kai rahama a kushewar kadini. Allah ya ji kan kadini ya kai rahama a kushewar kadini. Rayuwa kenan Allah shi ke juyawa, shi ke bayarwa in ya so sai ya karbewa. Duniya tafi kunga rayuwa yau ta yi karewa. Allahu ka yafa laifuka na saka dubawa. Yan uwansa ku daina kuka, ku san mutuwa aina wuyan kowa. A rayuwa ana yin shaidarsa, shi ba ya faɗa a rayuwa haka ne halinsa. Yana da yawan ibada ne ku ji halinsa, san baya wasa da sallah ku ji halinsa. Bin gaye ne na tsarse mai san al'umma, Allahu sarki. Safiya ina kwance, sai na ji waya tana ta ringin ka ina kwance. Na mika hannu na ɗauko ta ina a kwance, na kara a kunne ina magana ina a kwance. Na ta an ce dini ya rasu kin haka sai da fakai na ya sara. Allah ya ji kansa ranfa na ka yafe laifinsa. Allahu ka kyautata mai ka gyara makwancinsa. Allahu ka sanya manzo ɗaha ya cece sa. Allahu ka sa dukan musulmai ceton ɗaha. In tamu ta iso rabbana ka sa mu tafi da imani. Dan Allah ku daina kuka, abokanansa dan Allah ku daina kuka, kannansa dan Allah ku daina kuka. Mutuwa kun san fari gaje dukan mu duk dole sai mun tafi.